Kai, ku sake shi wallahi da baka samu na hannu nan ba uban ka zamu. Ku sakan. Ga dan shorega. Wai kai dan iska. Ku kyale shi wallahi mu je nuna ma iskanci ga kuɗi sun shigo an ba shi kuɗi mun gani wai ya kisa mu na hannu. Sa hannu don uban ka koma ba ka. To kuɗin na uban ku na. Allah sarki yaro warin ɗanka ya gaya ma magana wallahi da baka samu na hannu nan ba sai mai ma tuburbusau. Kana sa hannu ko kaka? Sa hannu na ce. Wallahi bayin. Wai ka wani irin yaro na ka ka kwaso mana haka ko aljannu gare wai. Wai in ba ta lab, in ba ta fulawa, kuma wai ta ce min wai in ɗaga in ba ta wuri sakaran banza. Ka dama a shi mata ba haka suke. Inna lillahi, na cuce matata kan yariyar ta bi ta ce min kuɗi. Kuma yanzu ta nuna cewa ba ta so na. Ka mi ma zan ce ma matata yanzu. Wayyo fulawa yin gaba mai ta niniyar ba su. I love you, my bestie. Masoyi, dama ashe kana so na. I love you too.